Assalamu alaikum wa rahmatullah. To mutane na barka da wannan lokaci, da fatan dai kowa na cikin ƙoshin lafiya. To wannan su ne kaɗan daga cikin fina-finanmu na gobe daga kamfanin Mega. To da haka da mai buƙatar shiga tsari namu to zai iya mun magana ta kan wannan lamba wadda kuke gani. To za mu iya muku bayani yadda za a yi ku biya kuɗi ku yi rijista da mu kowace ƙasa kuke domin samun fina-finai namu. To da haka waɗannan fina-finai da kuke gani to fina-finai ne wanda sun za su fita gobe idan Allah ya kai mu da kamfanin Mega. To kuma a tsari namu kawai aka yi rijista ta fi yadda mutum idan yana cikin tsari namu to shi kaɗai kawai zai iya samun wa'annan fina-finan. To idan mutum yana da buƙatar wa'annan fina-finai, ba ma iya wa'annan fina-finai ba, kamfanin Mega kowane kamfani da ke fassara fina-finai, to idan har mutum ya mun magana ta kan wannan lamba to za mu gaya mai kuɗin da za a biya to mai rijista mu saka shi cikin tsari namu kowace ƙasa mutum yake. To domin idan mutum na da buƙatar rijista da mutum za ku iya taɓo mu ta kan wannan lamba, domin wa'annan fina-finai ne wa'anda kuma kanku za ku ji daɗin su, domin fina-finai ne sai da Mega ta tsaya ta inganta su kuma har ta musu kiliya quality, ma'ana ta musu masu haske ne wa'anda suka fito kenan. To kadda ku manta, to muna ƙara jaddada muku cewa wa'annan fina-finai a tsari namu ne kawai aka yi rijista ta su, to anan za ku iya samun su. To idan mutum ya mun magana ta kan wannan lamba to za mu iya muku bayanin da za a yi ku biya kuɗi har ku yi subscription da mu kowace ƙasa mutum yake. To kar ku manta dai